annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallama wato da dukkanin bayin Allah da suka biyo bayan sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallama sun yi bayani akan wannan goma nan na farkon zulhijja. Kai karewar magana ma Allah da kansa ya yi bayani kan wannan goma na farkon zulhijja. Menene bayanin da ubangiji ya yi a kai? Shi ne da ubangiji ya ce wal fajri wa layalin ashir. Kana su wa'annan goma na zulhijja ya tabbata a hadisi na imam bukhari ha imam muslim ya rawaito wannan hadisi cewa babu wasu kwanaki wanda ubangiji ya fi son aikin alkhairi a cikinsu kamar wa'annan kwanakin goma na zulhijja. Sahabbai suka ce walal jihadu fi sabilillah, sai sayyidul wujudi ya ce walal jihadu fi sabilillah, ko jihadi fi sabilillah illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi, sai mutumin da ya fita da dukiyar shi bai dawo da komai ba, shi kadai ne. Amma duk aiki da za a yi na alkhairi babu wani aikin da Allah ya fi so kamar wa'annan kwanaki goma na farkon zulhijja. Kuma shi wannan wata na zulhijjati wato akwai zulqa'ada kafin shi, shine wannan wanda muke ciki. Daga zulqa'ada sai zulhijja sai muharram, wata nawa kenan? Ba wata uku ba kenan. To akwai kuma wata daya shine rajab. To wa'annan su ne ake ce ma wato arba'atun hurum da Allah ya ce inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum. To wa'annan su ne arba'atun hurum. Daga cikin ibadu da ake so a yawaita a cikin wannan, ba abu ɗaya ake so a yi ba, ana so a yi rika yi yawan salati ga annabi, ana so a dage da yawan istighfari, ana so a dage da karatun alkur'ani, ana so a dage a cikin wannan goma da zuwa sada zumunci. Ana so in wannan goma suka kama mutum ya dage da taimakon wanda suke masu karamin karfi. In wannan goma suka kama ana so a dage da yin azumi, ko da ba kullum ba, an gane ko? Ko da baka iya yin azumin kullum ba, ana so dai yin azumi, saboda ai Allah ya ce babu wasu kwanakin da ya fi son ibada a cikin duniya kamar wannan kwanakin. To shi ko wacce ibada ta kai kamar azumi? A dagi da duk wata ibada da za ta kusanta bawa wurin Allah, kuma a nisanci duk wani abin da zai jawo fushin Allah.